Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Gwauro, ba a baka amanar 'yar budurwa. Kashi na 18. Masu sauraro game da ci gaban labarin nan naku. Mai suna Gwauro, sai ku biyo mu. Wani karkataccen fakin ta yi da motarta kai daga gani kasan babu lafiya. Hon ɗaya na biyu ta ɓalle ƙofar ta fito ba tare da ta kashe motarta ba ko ta rufo ƙofar motar ba. Ta fara dukan get ɗin gida. Mai gadin da ke kishingiɗe cikin ɗakinsa a hargitse ya fito yana tambayar waye. Malam taimakanni ka buɗe. Jin muryar babbar mace ya sa shi buɗe ƙofar da sauri. Ai yana buɗewa ta faɗa gidan da gudu sauri. Gani yayi ta ɗauki hanyar gadin ɗin gidan da sauri ya bi bayanta da gudu. Hajiya kin manta ƙofar ne lafiya kuwa? Dafa kai ta yi haƙuri malam a ruɗe nake. Nuna mata interest ɗin yayi ta shige da sauri tana shiga. Nasirin na fitowa da mug ɗin shayi can kwatan kofi da ɗan teaspoon tana jujjuyawa tana ƙoƙarin haye first step ɗin da zai kai ta benen ɗakinta ta ji an banko ɗakin gami da kwarara sallama. Yan nan ki ceci rayuwar yaro na su biyu Allah ya bani. Zan iya rasa sa a kowane gushewar daƙiƙa. Ban san so jarabta ba ne sai a yau da ɗana rayuwarsa ke barazana a kanki. Bugun numfashin Saddam tafe yake da ambaton sunanki, ki taimake ni ya ki yarinyata. Kawai sai ta damƙe ƙafafunta tana wani irin kuka mai kunji jikinta na girgiza. Ta ɓangaren Umma ɗago dakta ta tana ba ta haƙuri ta zaunar da ita akan kujera tana mai kwantar mata da hankali. Gyaran murya Abiyai ya fara tambayar me ke faruwa. Sanka dakta ta ba su labarin soyayyarsu amma ba ta gaya musu alaƙarsu da ita ba. To kin ji Nasirin zaɓi ya rage naki, ba zan miki dole ba. Musulunci ya baki damar zaɓin abokin rayuwar da ya miki, amma a matsayina na uba ina roƙonki da ki ba shi dama ya gwada bajintarsa. In ya yi miki shi kenan, in bai yi ba sai ki ba su haƙuri a rabuwar mutunci. Gyaɗa kai Nasirin ta ringa yi cikin fahimta sannan ta ce, ku ba ni dama in yi magana, ki yi mana ai zaman ki ake. Shiru tana zara ido duk kunyar abin da za ta faɗa ya rufe ta. Ki yi magana ke muke saurare. Ina roƙon ku iyayena tunda na san Saddam na san halinsa mai zai hana ku ɗaura mana aure a gobe in je in ƙarasa jinyar da na haddasa masa. Fashewa da dariya na Shima tana tafa hannu. Su ma duk iyayen murmushi suka kuma yi har da dakta tana dariya hawaye na zubar mata. Ta shiga wani hallara da ake kira hysteria. Da gaske mamana kina son sa ne ko tausayinsa kike? Mu fa mun matsa aure yanzu ba. Wallahi da gaske ni aure nake nufi. Tana faɗa ta miƙe ta falfala da gudu. A can ɓangaren Shurem da Jalila bayan kwana biyu ‘yan uwa suka rankayo da amare biyu aka kai Jalila gidan Shurem. Jalal ma aka kai masa nasa amarya sai dai addu'a da fatan zaman lafiya. Tun da Shurem ya sauka a ƙasar ya samu labarin mutuwar su Kainat sakamakon haɗarin motar da ta samu amma wanda ya kaɗe ta ya gudu ba a kama sa ba. Wannan mutuwar ba ƙaramar gigita sa ta yi ba. Ya ƙara masa tsoron Allah ya saka masa jin nadamar abin da ya aikata. Ashe rai ba a bakin kowa yake ba. Mutuwar su Kainat ya saka masa jin nadamar abubuwan da ya yi na baya munana don haka Sukuku ya dawo gidansa abokansa dare suka kawo sa gidansa da Jalila. Suna fita ya shige ɗakinsa ya kulle ƙofa bai fito ba sai safe. Jalila ita ma ta ɓangarenta kwana ta yi zulumin don ba ta son a yi maganar kwanciyar aure. Sai dai abin da ya bata mamaki tunda suka yi sallolin ma'aurata ya mata tambayoyi game da addininta, ya nuna mata gidanta, ya gabatar mata da kajin amarcinta da madara ya ɗauki excuse ya fice bata sake saka sa ido ba. Tun tana lulluɓe da abaya ta gaji ta cire kayanta ta yi wanka ta sauya kayan bacci ta ci kazan da ya kawo mata ta sha fresh milk ɗin ta yi brush ta bi lafiyar gado. Cikinta na ƙugi ya ji baƙon abinci, rabanta da abinci tun safen ranar shi ma kaɗan ta ci zulumi ya hana ta. Shiru ta yi a bargo tana tsumayen zuwan ango sai dai ango ya gudu haka bacci ɓarawo ya sace ta. Dizi a kwana a tashi asaran kwana
Yau watan su Nuru 4 da aure, duk iya dauriyarsa ya gama ƙarewa amma still kawaici yake mata. A haka suka yi Ramadan, duk in an sha ruwa sai dai ya kalle ta. Gashi ana sallame sallar magariba, zai ji ba abin da yake so irin ya kusanci mace, amma Hadiza ba ruwanta. Sharholiyarta kawai take da sabbin ƙawayenta. Yau ma haka ta kasance, ƙawayenta na makaranta sun zo tun azahar ana ta hira har gabanin shan ruwa, amma sun ƙi tafiya bari ta tashi ta yi musu abin shan ruwa. Nuru wajen 6 na yamma ya dawo gidan, mamaki sai hayaniya suke yi, ko jin ƙarar shigowar motarsa ba su yi ba. Takaici ne ya ishe sa, gashi ya je aiki ya gaji, ga azumi yau tana bugunsa. Gashi ya dawo gidansa da hayaniya, gaban pad ɗinta ya zauna ya rabka tagumi yana ta saƙe-saƙe a ransa. Wai da gaske ana jin zafi sosai in namiji ya kusanci mace? Ɗaya daga cikin ƙawayen ta tambaya. Da sauri ɗaya ta cafke, kai, wallahi sai kin kusan mutuwa. An ce ihu zaki ta yi, ga jini kamar an yanka ƙaramar dabba. A take cikin Hadiza ya kurɗa, tsoron aure ya sake shigarta. Wai ga wasu suka yi a tare suka kalli Hadiza, Hadiza ke ce kika yi aure, wai da gaske? Tuni idan Hadiza sun kaɗa sun yi ja, gyaɗa musu kai ta yi kamar gaske. Yauwa aike mun san kun zama ɗan hannu, ɗan babu mu sha. Suna nufin ta ba su labari. Kai ga mijinta gabjeji, kai daga gani ka san ba zai tausaya wa mace a gado ba. Hadiza ki ba mu labari, kin yi shiru. Hadiza dai duk tsoro ya gama kama ta, yanda suke ba ta labari ya saka ta firgita. Buɗe baki ta yi za ta yi magana suka ji an murɗo ƙofa. Nuru ne hannunsa da bel ɗin wandonsa bayan ya gama jin duk abin da suke cewa. Ku zo ku fita 'yan iska, shegu 'yan guyin da ku sai fitsara. Kunan har kun san aure? Haba zo ki ga gudu rigidi suka falfala da gudu, wasu a hannu suka kwashi takalmansu. Ya kuwa raka su da gudu kamar zautacce yana ta sababi. Shegun yara kawai da azumin Allah, ku tsare min mata da hira, an kusa shan ruwa ba ta yi min girki ba. Me gadi karka buɗe ƙofa tare min su. Me gadi bit ya fito daga ɗakinsa jin harshen mai gidansa, abin da bai saba ji ba. Allah ne ya cece su, suka buɗe ƙofar suka fice a 360 suna fita wajen unguwar. Ya juyo cikin fishi yana jin yau ko shi ko Hadiza. Su kuwa yana daina bin su suka zube a ƙarƙashin inuwar fulawa ɗin wani gida suka yi rashi-rashi kamar ba 'yan mata ba. Gudun da suke ga azumi da suke ya sa cikinsu ƙullewa, kowaccensu dafa da ciki suna nishi. Hadiza fusata ta yi, ita a dole an wulaƙanta mata ƙawaye. Firji ta buɗe ta ɗauko ragowar kwanannen stew ɗin da take da shi ta ajiye, ta yi maza ta yi fabulin spaghetti, ta dafa ruwan lifto ta juya a flak ɗin ruwan zafi. Tana tsana taliyar ta rage gudun gas ɗin, tana ɗaura ɗumamin miyar ta wuce ta je ta yi wankanta. Ta saka riga da wandonta sai bulbula ƙamshi take, ai kuwa tana fitowa ana ƙwalla kiran sallar magariba. Ye an sha ruwa, ku zo mu yi dambe. Ta daka tsalle ta je gaban firij ta ɗebo dabino, ta je gaban sin ta ɗaure ta fara ci. Ta kwaso tarkacen girkinta ta fito da shi dining. Nuri yana jin kiran sallah ya wuce masallaci, dabino kawai ya iya ci, aka yi sallah da shi ya dawo gida. Masu gadi ya gani suna cin taliya da miya da shayi da biredi, a take ya ji idonsa ya ciko da ƙwalla. Ko sanda nake goro ba na azumi in sha ruwa da wannan cimi. Faɗawa sashen ta yi tana tsugunne a gaban TV tana kamo tashin Sunna TV, hannunta da kofin shayi. Yana zuwa harko kwankwason ta yi daga ƙasan ya ɗago ta, a firgice ta juyo ta kalle sa, sai kuma ta ja siririn tsaki na rashin kunya. Ni har ka bani tsoro wallahi. Bai tanka ba ya amshe kofin tea ɗin nata. Wai me haka? Zo ki sallame ni. Ba ga yi can akan danin ba, sai ka ce yaron goyi ko a baki kake so in baka. Rungume ta ya haɗe bakinsu waje ɗaya, ya ɗan yi kisin leɓanta light haka. Wannan bakin tsiwar sai na. Bai ƙarasa magana ba, ta hankaɗe masa fuska ta sa tafin hannunta tana goge leɓen bakinta kamar wanda ya manna mata cuta. Wai me haka ne, ni dai gaskiya ba na so kawai. Au ashe baki so? Ke Hadiza, na gaji da wannan kini bibin naki na munafunci. Kin san komai. Ban gane ba, yau ma faɗan zamu yi ne daga shan ruwa ko abinci baka ci ba don bala'i? Me za ka yi min kuma? Abin da kullum ƙawayenki suke kwaɗaita miki kuna hiran shi har ake gulmata.
baki ce ƙarya ne kina da taurin kai ba miki komai ba, to yau shi zan yi. Kallon uku saura kwata ta masa ta wani caɓa baki, ni ban waje in wuce. Ta raɓe za ta wuce sakin baki ya yana kallonta tana juya ɗan mazaunanta cikin dogon wandonta. Sai da ta kai bakin ƙofar bedroom ɗinta ya je da sauri ya sunkuce ta ya ɗaga ta sama cak kamar takarda. Ƙara ta saki jinta a sama sai kuma ta saki wawuyar ajiyar zuciya. Bai dire ta a ko'ina ba sai a tsakiyar gadonta, zabura ta yi za ta miƙe ya mai da ita ya danne nan kuwa suka cafke da kokawa. Duk motsin da za ta yi sai ya keta rigarta, nan kuwa tana jin ket sai ta fashe da ihu. Wayyo, wallahi sai ka biya ni rigana. Murmushi ya sarƙe ya ce na ji zan biya. Da sauri ya kai hannunsa kan shingen bura ɗinta zai ɓalle shi ta fasa wani ihu. Kai ɗan iska ne, wai me haka? Tsaki ya fincike rigar ya watsa. Ya tsinka hannun bura ɗin yayar, nan take bura ɗin ya kwaɓe ya faɗi ƙasa. Rumsa ido yana lashe leɓen bakinsa, ho, hannayenta biyu ta sa ta tare na shanunta. Tana kiciniyar gudu, kamo ta yana kiran sunanta, Dizzy, ki nutsu please. Wallahi baka isa ba daga shan ruwa. Ganin tana so ta yi overpowering ɗinsa ya sa ya fincike ta ya maka a kan bed ɗin ya fara kiciniyar raba ta da dogon wandonta. Ƙara ta saki ta kama hannunsa ta gartsa masa cizo. Ta riƙe fatar hannunsa katamo da haƙori ba ta saki ba sai da ta ji ta huda tana jin gishiri-gishiri a bakinta, alamar tana zuƙar jinin jikinsa. Tuni wasu mahaukatan jijiyo suka fito masa raɗa-raɗa a jikinsa. Idansa a take rufe ya manta da wa ma yake tare, ba abin da yake tunani sai yanda zai cimma burinsa. Ja ɗaya ya yi wa wandon ya fice daga jikinta, daga ita sai ɗan tofi da sauri ya miƙe yana aniyar cire wandonsa. Da rarrafe ta faɗo daga kan gadon za ta gudu. Ƙafa ya sa ya taɗe ta, ta kuwa ƙumu da ƙasa, bakinta ya fashe. Ƙara ta saki ta sake miƙewa ta yi hanyar ƙofa. Daidai ya tuɓe zikidir haka ya saka ƙafa ya daki ƙofar ya rufe da kansa. Ihu ta fashe da shi ta yi zumbur ta miƙe ta riƙe handil ɗin. A yadda yake tsirara ya bincike ta ya cilla a kan gado. Wayyo Allah, me kake shirin yi mu? Dama kai mugu ne, wayyo Allah. Bai saurare ta ba ya tale hannuwansa biyu ya danne hannayenta da su, ya sa ƙirjinsa ya danne ƙirjinta da shi, a haka yake gurza jikinsa a kan na shaninta kamar maciji. Ya saƙale yatsun hannayensu waje ɗaya ya maƙale. Ihu take kamar wadda ake yankawa. Ni ka ƙyale ni, wannan ai iskanci ne, wayyo Hajiya, wayyo babana. Mamaki yarinyar ta bashi, duk abin nan ba abin da ya yi mata, amma sai wani ya rantse da Allah dukan mutuwa yake yi mata. Ƙasa da muryaye, Dizzy ki nutsu, ki rage sautinki, su Zubairu mai gadi suna jin ki fa. Su ji ɗin sai me, wayyo ku cece ni, ku shigo zai yanka ni. Duk yanda ya so binta a hankali bai yi masa ba, kawai hannunsa ya sa ya gwale cinyoyinta da duk hannuwansa ya saka ƙugunsa ya danne ƙugunta. Ya danna bananarsa a ƙofar headquarter ɗinta. Wushir-wushir ta ringa yi da ƙafarta, shi kuwa hannu ya sa yana cusawa da iyakan ƙarfinsa. Bakinta bai mutu ba, sai dai a wannan karan haƙuri take basa. Yaya Nuru ka tsaya, Yaya Nuru wallahi zan yarda ka min a hankali, don Allah ka sake ni, wayyo ƙuguna, wayyo ƙafana akwai zafi na rantse. Wani danna ya yi mata sai dai ta ji fururus ya danna bananarsa a ciki, wani raɗaɗi ta ji mai yaji. Faɗe za ka yi mu? Bai ba ta amsa ba bayan addu'ar saduwa da iyali da ya kawai maimaita ya mutu kabir yake yi. Ai kuwa ta fara ihu, shi kuwa ya ci gaba da danna mata aiki. Shi kenan faɗe yake min, wayyo Allah ku tausaya min, ku zo ku cece ni. Tun tana magana da ƙarfi tana magana a hankali, duka da yaƙushi kuwa ba ta san kalan wanda take masa ba. Gashi ya sandare mata kamar icce baya jin komai sai aikin da yake yi. Sai da ya buɗe ta gaba ɗaya ya maida ta cikakkiyar mace sannan ya sauka a kanta ba don ya samu gamsuwa ko ya ji ya yi wani abu ba, sai dai ya san ya share wa kansa hanya. Ranar da zai kawo kai ya san ya buɗe ƙofar. Sauka ya yi a kanta ya kwanta a gefenta ya rungumo ta ta gefe yana kisi ɗinta, ta yi lambas ba abin da ke motsi a jikinta ga wahalar da ya bata, ga nauyin ƙato da ya tumurmushe ta.
Gwale ƙafarta ta tana jin iska mai daɗi yana shigar mata sururu, tana jin wani daɗi iskan ni'ima na shigarta a kwailayayyen headquarter ɗinta. Kisi ɗinta ya ci gaba da yi yana jero mata godiya yana shi mata albarka. Ta kasa hana sa kuma ta kasa motsi, a hankali ya tattare ƙafafuwarta yana son rufewa. Ki rufa min asiri, wannan wajen ya fi duniyan nan duka. Muryar ta can ƙasan makoshi ta ce, ni ka ƙyale ni, iska nake shan. A can ɓangaren Zulai, Isu da tijararsa ya bi Zulai gidanta ba mutunci ya ringa surfa mata tijara, ita da ɗiyarta da ta gaza wajen ba ta tarbiyya, har sai da ta ɗebo alaƙaƙai gashi ta shafa musu ita da shi. Mamaki ne ya kama Zulai, wai kai Isu, wa ya ce maka da gaske Aina'u na da ƙanjamau? Ni fa kar ka kashe mata aure, kuma in tana da shi me haɗinka da ita? Za ki ce haka mana. Sai dai ina miki kyakkyawan albirshi, yadda na ci Aina'u sau ɗaya rak na kamu da shi, haka kima da muka dinga raƙashewa muna saɓan Ubangiji, kima na shafa miki. To idan kin je gwaji sai ki sa a yi da ke kafin ki fara ƙurarraje da sauran cututtuka masu wuyar jin magani. Haba Isu, cuta fa ba mutuwa ba ne, bare kuma ni a jikina nake jin ba wata ƙanjamau, sharrin likita ne don ya watsa wannan alaƙar. Lalle yau na yadda ke tinkiya ce. Muna ɗauke da irin wannan cutar amma kike tunanin ci gaba da fasadi a bayan ƙasa? To aini gwara in tuba ko na sadu da Allah lafiya. Zan kuma nutsu in samu mace mai ƙanjamau irina in aura, in zama nagari kamar yadda ɗan uwana Nuru ya ma kansa ƙiyamun laili, gashi ya yi aurensa cikin jin daɗin rayuwarsa abin sha'awa. Nutsuwa ta yi kamar ta gari, yanzu kuma ta fara jin tsoron ƙanjamau ɗin nan kar dai da gaske ne. Musamman yadda ta ga Isu na magana yana kuka cikin nadama, gashi duk yadda ta so ta kwantar masa da hankali ya ƙi yarda. Ƙarshe haka ya fice ya bar musu gida. Washe gari ta tasa ƙiyar Aina'u zuwa asibiti, gwajin farko aka tabbatar duk suna da HIV. Ai tun a gaban lab ɗin ta fara zagin 'yarta, haka suka rabu tsiya-tsiya, kowa daban-daban ya dawo gida. Suna shiga gidan wani sabon tashin hankali suka tarar, wato majinyacin mijinta suka shafa babu shi babu labarinsa ya gudu. Fitowa ƙofar gida ta yi ta ga wani mai teburin sai da rake. Cikin tashin hankali ta ce, Malam Labaran, ko ga wanda ya shigo mana gida? Ban ga majinyancin mijina ba. Ayya, ya ko bar min sallahu in baki. Ba a yi awa guda ba, 'yan uwansa suka zo da mota suka tafi da shi. Kila za a koma da shi ƙauyensu ne a yi masa magani a can. Yana ƙara koro mata bayani ya hankaɗe buhun da yake shimfiɗawa a kan tebul ɗin kafin ya shirya rake a sama. Haka ya hankaɗe ya ɗauko takarda a kudindini ya miƙa mata. Da ƙyar ta ja sawunta ta shige cikin gida tana warwarewa ta yi karo da heart attack. Ashe zungureren takardar saki ne har uku rinƙis, bayan ya koro mata jawabin da ya ji taƙaddamarsu da Isuhu da Aina'u. Sannan ya ɗaura da godewa Allah da ya masa katanga da ita sakamakon rashin lafiyarsa har bai faɗa wa tarkon zinace-zinacensu ba. Saki ta ja, aikin banza, ni ka rage min nauyi ne. A sauka lafiya, Allah raka taki gona. Waigowa ta yi ta kalli Aina'u da ta rakuɓe jikin ƙofa, ke kuma sai ki nemi wajen zuwa, ko ke ma ki je ki ci gaba da neman kuɗi kina shafa wasu cutar kamar yadda wasu suka shafa miki. Ko kuma ki koma gidan marayu, don ba zan iya jinya rafkanannen ubanki in dawo kanki ba. Shurem washe gari sai da gari ya waye ras, sannan ya leƙo ɗakin Jalila. Ta zauna kuwa ta rafka takumi sai hawaye take, duk ta yi zuru-zuru, tausayi ta bashi. Gaida shi ta yi kwalliyarta mai kyau, amma fuskarta a koɗe, ba za ka taɓa faɗan adadin awannin da ta kwashe tana rufsar kukan nan ba. Tana jin shigowarsa ta yi maza ta goge fuskarta ta gangaro daga kan bed ɗin da take. Kanta a sunkuye ta ce, ina kwana? Muryarta ya yi ƙasa sosai. Tausayi ta bashi, da sauri ya je ya ɗago ta. Amaryata mai kyau. Duk damuwarta sai da ta ɗan murmusa. Amaryata. Ya sake kiran sunanta, shiru tai tana ɗan kakkautar da fuska. Ɗago ki kalle ni. Ba musu ta ɗago sai kuma ta maida da sauri. Fashewa da dariya ya rungume ta tsam a jikinsa. A saman kanta ya ɗaura gemunsa, kukan menene, ko kin fara kewan left angonki ne? Rangaɗau bakinta ya buɗe ta amsa shi da sauri, a'a wallahi ba haka ba ne.
Kar in ce an damu da ni, to faɗa min me yasa ki kuka. Kewar su mama da gida, ta tsinci kanta da ba su wannan amsa. Zare ta a jikinsa ya ɗora ta a kan gado, ƙafanta suka sauka a ƙasa. Ya zo gabanta ya zauna, ya gama takura ta ta ko'ina. Ni kuma daga shiga ɗaki sai bacci. Kin san angon da ya sha gugurmaya, ya zakaɗo kyakkyawar amaryarsa da su ɗin goshi. Lallai na auna arziki, da wani ya yi min wuf da ke ba. Fashewa da dariya ta yi hal dumful ɗinta na lotsawa da sauri ya kai yatsarsa cikin ramin dumful ɗin. Wow, ga kuma dumful. Kai ashe haka kike? Ni ɗin da na ɗauka kai muskili ne, har na fara tunanin yadda za ka fara. Tsare ta da ido yana jiran ƙarshen maganarsa, kasa ƙara sawa ta kawai sai ta fashe da dariya ta rufe fuskarta da tafukan hannunta. Kina da kyau a kowane fanni, kina da nagarta. Na gode ma iyayena da suka bani ki a matsayin abokiyar rayuwata. Masu sauraro, ku tara a shirinmu na gaba. Shin mai Shurem yake nema a gurin amaryarsa? Idan ya samu, me zai faru? Zai gane ko ba zai gane ba? Za ta gane ko ba za ta gane ba? Ku dai kawai ku biyo mu cikin labarin Gwauro kashi na 19. Kar ku manta ku ci gaba da yi mana subscribe da taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Za mu ci gaba da suburbuɗo muku ƙayatattun labarai masu faɗakarwa, nishaɗantarwa, ilmantarwa. Muna godiya masu sauraro.